An kashe akalla mutum 30 a wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙarshen mako a arewa maso yammacin Najeriya. An yi mummunan artabu ne tsakanin 'yan bindigar da 'yan banga a jihar Katsina da kuma jihar Kaduna. Yanzu haka dai hukumomi sun kafa dokar hana fita a yankin zangon Kataf na kudancin jihar ta Kaduna. Gade Khalifa Shehu Dokaji dauke da ƙarin bayani daga Abuja. Lamarin ya kasance ne a sanadiyar dauke ba daɗi da aka samu tsakanin barayin daji da 'yan sa kai na tsaro a garin Majifa bayan wata walima da aka yi ta bikin ɗaya daga cikin jagororin barayin wanda ake yi wa lakabi da mai katifar mutuwa a ranar Asabar a garin na yankin karamar hukumar Kankara. Bayanai dai sun nuna cewa sun tashi ne daga walimar ne a hanyar su ta komawa inda suka fito 'yan bindigar suka rika kai farmaki kan ƙauyukan da ke yankin. Wani mazaunin yankin da 'yan bindigar suka harbi kaninsa a yayin harin ya shaida mana cewar 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin karfe 3 na rana, sannan ya tabbatar da jana'izar mutum 22 da jikkata mutane masu yawa, sai dai ya ce suna cikin zulumi. Kakakin da na 'yan sandan jihar ta Katsina SP Gamba Isa ya tabbatar da mutuwar akalla mutum 15 daga bangaren mutanen yankin da kuma mutane wajen 5 da ya ce sun ji raunuka. Ita kuma daga jihar Kaduna da ke makotaka da ita Katsinan, hukumomi ne suka sanya dokar takaita zirga-zirga a wasu sassan karamar hukumar zangon Katab da ke kudancin jihar sakamakon kisan mutane da dama a garin wato anguwar Wakili. Rahotanni dai sun ce mutum sama da 17 aka kashe, wanda yawancinsu mata ne da yara. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Jalige a wata sanarwa ya ce matakin gaggawa da suka ɗauka da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da 'yan sa kai na wannan yanki shine ya takaita asarar rayuka a wannan yanki. Haka kuma ita ma jihar Zamfara bayanai sun ce akwai 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mutum akalla 6 a garin ƙauren na Moda a daren ranar Asabar ɗin ƙarshen mako. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan ya ce sun samu nasarar kubutar da mutum 14 daga hannun fitaccen dan fashin dajin nan Dogo Sule.